Bismillahirrahmanirrahim bara gurbin zama. Babi na biyu. Kar ku manta da like, comment, an gode. Zama ta yi wajen ta janye rigarta. Wani ta duba mata wajen. Duk fata bata tashi ba, amma gurin ya yi ja sosai. Wani samu min ruwa na zuba a wajen ko zai rage min zafi. A hajiya karama, idan kika sa ruwa fatar wajen za ta taso ne. Bara ina zuwa. Akwai zumar da innata ta bani wacce nake shan magani da ita. Sai a shafa a wajen. Ta faɗa tare da miƙewa. Alisha ta gyaɗa mata kai. Wani ta je ta ɗauko honi ta shafa mata. Ta ji zafi sosai bayan an gama shafawa, amma daga baya ta daina jin zafin. Wani ta gyara dutsen ta da goge mata kayan. Ta kwashe ta kai ɗakin Basma. Washe gari ƙarfe 12 na rana. Ummi suka fita tare da ƙawayenta a mota. Su ne nan su ne can. Hanyar ta koma gida suka yi karo da wata mota, gaba ɗayansu suka fito. Ɗaya daga cikinsu ta ce, mun shiga uku. Kun ga yadda motar nan ta yi? Idan ya ce sai mun biya sa tamu, ta ƙare. Don wallahi kuɗin motar nan za ta siyi wannan sau uku. Ta nuna motarsu. Sauran duk suka kallo ta. Ummi ta buɗe baki da niyyar magana. Ganin an buɗe murfin motar ya sa ta dakata. Fitowa ya duba gaban motarsa. Ya watsa musu wani ɗan banzan kallo ko a jikinsu. Duk sun kafe sa da ido. Ko motsin kirsi ba su yi ba. Ƙaramin kwarjini ya musu ba. Ba ƙaramin kwarjini ya musu ba. In fact, tunda suke ba su taɓa ganin saurayin da ya musu kwarjini da kyau kamar shi ba. Duk abin da ake nema a tare da ɗa namiji. Wannan ya haɗa komai. Har ya juya ya koma motarsa ya shiga. Ya fito da hannunsa waje ya miƙe yatsunsa biyu. Ya musu alama da su kwance masa. Kamar waɗanda ba sa cikin hayyacin suka mammanne ma mota. Ya ja motarsa ya fice. Ya bar su. Sai kamshin turarensa da ya mamaye wajen. Kusan a tare suka sauke ajiyar zuciya. Allah ya taimake mu. Ko magana bai mana ba. Amma fa wallahi gayan nan ya haɗu oba. Ummi ta ɓalla mata harara. Kana ta ce, cikin ku akwai wacce ta san shi ko ta taɓa ganin sa a wani waje? Duk suka ce ba su taɓa ganin sa ba sai yau. Mota suka shiga ta ja suka wuce. Bayan ta koma gida banda tunaninsa ba abin da take. Ta ɗaukar ma kanta alƙawarin sai ta nemo sa a duk inda yake. Sai sun yi soyayya cikin dare har mafarkinsa sai da ta yi. Amma tana fara masa maganar Aliya. Ya nuna baya buƙata. Ranta ya ɓaci sosai. Kan duk matar da suke nema masa ya ce baya so. Kuma shi ya ƙi ya nemi mata da kansa. Tunda mahaifiyar Nur ta rasu. Amma ta sanar ma da yadda suka yi da shi. Ya ce ta barsa da shi kawai. Ya san abin da zai yi. Karfe 4 yana kwance a ɗaki gaba ɗaya ya rasa abin da ke masa daɗi. Rukayya ƙanwarsa da ƙwanƙwasa ɗakin. Sai da ta kusa minti 2 tsaye. Sannan ya bata izinin shigowa. Ta ce yaya, an ce ka sauko za a ci abinci. Da hannu ya mata alama da ta je ya ji sai ta ce, ba ka jin yunwa? Ya dago ya ɓalla mata wata uwar harara. Da gudu ta bar ɗakin. Miƙewa ya shiga toilet ya fito ya zara takalmi. Ya fito. Ko da isa kowa ya hallara. Dad sai Amma da Husna da Rukayya. Nur kuma na zaune saman kafafun Rukayya. Ya ja ɗaya kujerar ya zauna ya gaida iyayensa. Husna ta gaida sa, Nur ta ce papa. Ya kalle ta ya ɗauke kai. Husna ta miƙe ta zuba ma koma abinci suka fara ci. Nur ta ce Antruk, na'am Nur. Dadi ce momi na ta kusa dawowa. Ta faɗa cikin farin ciki. Azar da ya kai loma sai da abinci. Azar da ya kai loma abinci sai ya tashi. Ya sha ruwa. Ya kalli Nur ya ɓalla mata harara. Dadda Amma duk suna kallon sa. Dadda ya murmushi irin nasa na manya. Ya ci gaba da cin abincinsa. Nur ta yi shiru. Bayan sun gama cin abinci ya miƙe zai wuce. Dad ya dakatar da shi ya ce zauna. Jira ni za mu yi magana. Jin haka ya sa sai da gabansa ya faɗi. Ya koma ya zauna. Su Rukayya dama sun wuce sun koma falo. Amma ta tattara kayan da suka gama cin abinci. Ta kira mai aiki ta miƙa mata. Ita ma ta koma falo ta ba su guri. Dad ya ce Azan, maganar gaskiya zan faɗa maka. Na gaji da wannan abin da kake yi. Da kunyar da kake ba wa mahaifiyarka. Dad, kunyar me? Ya faɗa don shi baya tunanin akwai abin da wanda zai ba mahaifiyarsa kunya. Mata nawa tana nema maka, har yaran aminanta, amma kake ba ta kunya. To na gaji da wannan. Kai na rasa wani irin mutum ne, ko tausayin yarinyar nan Aminatu ba ka yi. Ko da yaushe cikin kiran take a kai ta wajen mominta. Yaushe mominta za ta zo? Ko wannan bai isa ya sa ka yi aure ba, ko don yarinyar nan? Amma kai na fuskanci ba ruwanka. To wallahi ba za ka tsufar min a gida ba. Da haka na baka nan da ƙarshen watan nan da muke ciki.
ka fito da matar da zaka aura. Idan har watan nan ya ƙare baka fito da ita ba, ni zan zaɓa maka duk wacce nake so. Tashi ka ban waje. Azat zuciyarsa kamar za ta fito saboda ɓacin rai. Shi bai ga abin damuwa ba saboda ya ƙi yin aure. Shi dai ke zama da mata, ba su ba. To ya ce baya so, ba za a ƙyale shi ba. Yana kawowa falo sai ya ga yaya Aminu, yayansa sun shigo tare da yaransa su biyu, duka maza. Nur ta miƙe da sauri ta kama hannun Baffa, wanda shi ne ƙarami, kuma shi ne sa'arta, ta ce Baffa, ni ma momina ta kusa zuwa. Baffa ya kama mata murna, shi ma Ahmad ya zo suka riƙe hannun juna, suna ta tsalle, suna murna. Azar baƙin ciki kamar ya kashe sa, ya wuce ya yi ɗaki. Ko tsayawa gaisawa da yayansa bai yi ba. Yaya Aminu ya saki baki yana kallon sa, ya kalli Ammi ya ce, to fa Ammi, wa ya taɓa ɗan lelanki? Yaya Aminu ya saki baki yana kallon sa, ya kalli Ammi ya ce, to fa Ammi, wa ya taɓa ɗan lelanki? Na ga ya ƙara haɗe rai. Amma ta yi murmushi ta ce, shi da mahaifinku ne. Da alama an masa abin da ya taɓa zuciyarsa. Maganar dai ɗaya ce wacce ka sani, aure. Yaya Aminu ya faɗa, amma ta gyaɗa masa kai. Allah ya shirye sa. Bara na je mu gaida da dad. Oke, ya nufi dining wajen da dad yake zaune. Yana ɗan wani aiki cikin wayarsa. Yaran suka dawo wajen Ammi. Azad yana isa ɗaki banda Zarya a ɗakin ba abin da yake yi. Kamar zai tashi sama. Zuciyarsa sai ta fasa take akan ɓacin rai. Yadda yake ji shi wallahi ba zai iya tsayawa da wata mata ba, da sunan soyayya. Bare kuma har ta kai su ga aure, ba ma soyayya ba. Ko tsayuwa da mace baya son yi. Amma shi ne dad zai yanke wannan hukuncin. Shi gaskiya ba zai yi aure ba. Nur kuma dan tana faɗin a kai ta wajen mominta. Bata ga su Ruƙayya nan da Husna ba, ga su Ruƙayya nan da Husna ba, ai sun ishe ta ɗebe kewan mahaifiyarta. Ya numfasa a zahiri ya ce, za mu yi magana da Ammi. Na san za ta fahimce ni ita. Toilet ta wuce ya sake wanka ya sauya kaya. Sai kamshi yake zubawa, kamar wanda aka yi wa ɓarin turare a jikinsa. Ko da ya sako ƙasa ba kowa duk suna sama. Sai mai aikinsa da ta fito daga kicin. Wucewa ya fice ya shiga motarsa ya bar gidan. Dadi zaune a ofis ɗinsa sai faman aikin cike wasu takardu yake. Saboda yau za a zo amsar su. Baya so a zo amsa ba tare da ya kammala aikin ba. Nokin ƙofar akai. Ya ɗan jima sannan ya bada izinin shigowa. Dadi ne ya shigo hannunsa riƙe da wasu fayil ya ce sa, an gama aiki. Ok. Ya karɓi fayil ɗin ya duba ya ce, you can go. Thank you sir. Dadi ya juya har ya kai bakin ƙofa da ya kira sa. Ya da ya ce please sit. Dadi ya zauna. Dadi ya dakatar da aikin da yake yi. Ya mayar da hankalinsa ga dadi ya ce, 2 days ba mu gaisa ba. To ya gida ya iyali. Dadi ya yi murmushi ya ce wallahi alhamdulillah. Duk suna lafiya. Ya wajen ku? Alhamdulillah. Sai kuma duk suka yi shiru. Can dadi ya ce, kana da 'yar mace babba? Dadi ya washe baki ya ce, ina da. Dan akalla tana da 20 years a duniya. Masha Allah. Ya sunanta ne? Sunan mahaifiyata ne, amma muna kiranta da Ummi. Allah sarki. Allah ya albarkaci rayuwarta. Amin sa. Bara na ci gaba da aikin nan kafin su iso. Ok sa. Dadi ya miƙe dadi ya ce, na manta. Please sanar da PA ya sanar after prayer akwai meeting. So su ɗan jira kafin su je lunch break. Ok, dadi ya wuce ya fita. Dad kuma ya ci gaba da aikinsa. Bayan sun tashi daga aiki, dadi sai da ya koma gida ya rika tunanin tambayar da shugabansu ya masa. Sai bai sanar da kowa ba. Mummy zaune a falo tare da Basma. Ummi ta yi wajen Fati tare da ƙawayenta. Alisha kuma na ɗaki. Salamar da ake ta yi ne ya sa Mummy ta ja tsaki. Ba tare da ta amsa ba ta ce, wai waye ne? Duk da ta gane muryar matar Amina ce. Matar ta faɗa. Mummy ta ce, Basma je ki buɗe ƙofa. Bubbuga ƙafa ta ce, ni Allah Mummy ba zan iya ba. Ina zaune ina kallo zaki wani ce na je na buɗe ƙofa. Ke ki tashi ki je da kanki ki buɗe. Haba mai da wukar ya haƙuri. Alisha. Na'am. Alisha ta fito. Mummy ta ce ta je ta buɗe ƙofa. Ta wuce ta je ta buɗe. Matar da ta gani tsaye yasa ta sakin murmushi ta ce mamma. Ta faɗa jikinta ta rungume ta. Mamma ta dago tana murmushi ta ce mu shiga daga ciki. Ta riƙe hannunta suka shiga. Sai tsakiyar falo. Ta saki hannunta ta samu waje ta zauna. Alisha ta zauna ƙasa gefen ƙafafunta. Tana jin wani irin farin ciki na ganinta. Gaisawa suka yi da Mummy. Mummy sai wani shan ƙanshi take yi. Mamma ta jima zaune a falo kiran sallah da aka fara.
yasa ta ce ma Alisha da ta so su je ɗakinta ta yi sallah. Sai da suka yi sallah bayan sun gama Alisha ta fito ta je kicin. Ta ɗauki filet ta buɗe firij ta ɗauko ruwa da lemo guda biyu. Ta fito tana fitowa sai ga Momi. Ta bi ta da wani mugun kallo. Alisha ta sunna kanta ƙasa. Momi ta ce, duk wannan abin da kika ɗauko uban wa za ki bai mawa. Wallahi idan biki koma kika rage su ba, zan wanka miki mari. Shashashan banza kawai. Momi ta juya ta wuce Alisha ta koma ta mayar da lemo guda. Ta kai ma Mamma. Ta yi kwance saman jikinta, Mamma ta ce, Mamma, na yi kewarki sosai. Kullum ina son na je wajenki. Ba wani nan, ai biki kewana ba. Da kin isko ni. Ni da na damu aikin ga na kawo ƙafafuna. Rabon da na ganki tun sallah fa da kika je. Idan na kira waya kuma ina son magana da ki, ba a ɗagawa. Wai me ya samu wayanki? Ta lalace kuma ba a gyara miki ba. Ko a siya miki wata ba? Alisha ta yi shiru don ba abin da za ta ce. Yanzu ba ma wannan ba ne, me ya hana ki zuwa wajena? Momi ba ta bari na ina zuwa ko ina. Daga makaranta sai gida. Sai kuma idan zan je cefane ne. Cefane fa? Eh. Ke kike zuwa yin cefane? Ina ita mai aikin ku? Tare muke zuwa. Ok, har yanzu kina karantarwar kenan. Eh, Allah ya taimaka. Amin. Alisha, na'am. Ta amsa muryarta da alamun bacci take ji. Idan na tambaye ki zaki faɗa min gaskiya? Eh, me yake damun ki? Ba abin da ke damuna Mamma, me kika gani? Alisha, ni zaki ce ma ba abin da ke damun ki? Ni fa mahaifiyarki ce, kuma ba haka na san ki ba. Duk wanda ya san ki ya san ba haka kike ba. Duba ki ga yadda kika rame. Alisha ta kalli jikinta ta ce ni ba abin da ke damuna. Ba da dai ki sanar da ni ba Alisha. Kin sauya sosai. Ban san ki da zurfin ciki ba. Alisha da na sani da ba ta ɓoye min komai. Amma yanzu Mamma ta faɗa tare da yin shiru. Idanun Alisha sun ciko da ƙwalla ta ce, ni ba abin da nake ɓoyewa. Ta faɗa muryarta kamar za ta yi kuka. Idan ba kya ɓoye komai, ai da kin sanar min. Ko ido rufe? Ko ido rufe baki ba ta yi ba Alisha ta fashe da kuka. Ta kankame ta tana kuka mai ban tausayi. Mamma ta shiga rarrashinta tana babbaga bayanta. Har ta yi shiru ta limshe idanta. Daga haka bacci ya awon gaba da ita. Saman jikin Mamma. Mamma ta gyara mata kwanciyarta tana shafa kanta. Ita ma baccin ya ɗan ɗauke ta. 4:10 Mamma ta farka ta zabara. Alisha baccinta take a hankali kwance. Mamma ta shafa fuskarta tare da kiran sunanta. A hankali ta bude idanunta da suka yi ja. Alaman bacci. Mamma ta sakar mata murmushi ta ce, tashi mu yi sallah. Ta turo baki ta miƙe Mamma ta shigo ta yi alwala. Ita ma ta je ta yi. Suna gama ma Mamma ta shirya za ta wuce. Alisha ta sa mata kuka. Mamma ba ta tsaya biye mata ba. Don ta san idan ta biye mata za ta kai kusan magariba. Kuɗi ta ciro 10,000 ta miƙa mata ta ce ta siyi wani abu. Alisha na kuka ta fito yi mata rakiya. Momi na zaune a falo tana cin abinci. Ta ɗago ta ce, ashe kina nan? Na zata kin wuce tun ɗazu. A'a yanzu zan wuce. Yayi kyau. Allah ya sa an shuka abin arziki. Mamma ta yi murmushi ta ce sai an jima. Mu jima da yawa. Mamma ta wuce. Kusan wata 1 da sati 2 da maganar daddar Azad. Amma ba wani bayani a wajen Azad. Dade zuba masa ido ne kawai. Amma shi kaɗai ya san abin da yake shiryawa. Misalin 12 na rana, Dadi na zaune a falo tare da Momi, kasancewar yau yanci ba aiki. Mai gadi ya yi sallama cikin falon ya shaida ma Dadi. Ya yi baƙo, yana waje yana jiransa. Dadi ya taso ransa a ɗan ɓaci, saboda ya tsani sai yana zaunawa hutawa a tada sa. Gashi kuma shi bai yi da kowa zai zo wajensa ba. Ya fito har harabar gidan bai ga kowa ba. Ya kira mai gadi ya tambaye sa ina baƙon. Yana waje cikin motarsa. Alhaji. Mai gadin ya faɗa cikin ladabi. Oke, buɗe musu gate su shigo. Da sauri mai gadi ya wuce ya buɗe gate. Wata ƙerarren mota ce mai masifar kyau da ɗaukar ido. Tsaye gaban gate ɗin. Direba da ke cikin ta ganin an buɗe gate ya kunno kan motar ciki. Ya nemi waje ya fakin. Da sauri ya fito ya buɗe mazaunin baya, wanda mai gidansa ke zaune. Dadi ya saki baki da hanci don son ganin kowaye a ciki. Baki ya buɗe irin na mamakin nan. Ganin Dad ne ya zo gidansa. Abin ya ba sa mamaki. Ta yadda aka yi ya san gidansa. Wajensa ya nufa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Shi ma Dad da haka ya ba su hannu suka gaisa. Dadi ya ce, ranka shi daɗe, kai ne a gidana? Bismillah mu shiga daga ciki. No ba sai mun shiga ba. A nan ma kawai yayi. Haba dan Allah mu shiga daga ciki. Ba girman ka bane tsayuwa a nan. Kar ka damu nan ɗin yayi. To haka za a yi?
Ba komai. Oke bara na samu mana abin zama. Dadi ya faɗa tare da kiran mai gadi ya je ya ɗauko musu kujerun roba masu tsayi. Ya za musu cikin harabar motoci. Suka zauna. Suka ƙara gaisawa. Dadi ya yi shiru ya rasa ta yadda zai fara magana. Dadi ganin shirin ya yi yawa ya sa ya ce, Sa ka yi shiru baka ce komai ba. Dadi ɗan murmusa ya gyaran murya ya ƙara gyara zaman sai ya kalli dadi. Ya ce, dole ne ka ga na yi shiru, saboda ban san yadda zan fara yi ma bayani ba. Subhanallah, Allah ya sa dai lafiya. Dadi ya faɗa. To lafiya ba lafiya ba. Alhaji, wata matsala ce ta jima tana damuna. Na rasa wanda zai min maganinta. Shine na ce bara na zo wajenka, ko Allah zai samu na samu magani. Matsala fa ka ce Alhaji, kuma ba mai maganinta sai ni. Dadi ya gyaɗa masa kai dadi ya ce, to ina jin ka. Wace irin matsala ce? Allah ya sa zan iya yi ma maganinta. Na san ka san ɗana Azal. Na san sa sosai. Masha Allah. Tunda Allah ya yi ma matarsa rasuwa wajen haihuwa. Yanzu kusan shekara ta 6 muke ciki. Amma ya ƙi ya ƙara aure. Duk matar da aka kawo masa sai ya ce baya so. Yarinyar da aka haifa masa kullum cikin faɗa take a kai ta wajen mominta. Gashi uban nata ko maganar aure babu a tare da shi. Shi yasa nake son a yi ta ƙare. Kwanaki muka yi magana da shi akan na basa wata ɗaya ya kawo matar da zai aura. Da zarar watan nan ya wuce ni zan zaɓa masa duk matar da nake so. In takaice ma zance, yanzu wata ɗaya har da kwana 16. Ba wani bayani. Shi yasa nake son a ɗaura masa aure ba tare da shi kansa ya ma sani ba. Sai dai kawai ya ji labari. Alhaji, saboda haka ne yasa na zo wajenka. Ina son mu ƙulla alaƙa a tsakaninmu. Don girman Allah ka taimaka ka ba ma ɗana Azad auren ‘yarka. Don Allah ka ji, ka dubi maraicin yarinyar nan ka tausaya mata. Dadi ya faɗa tare da haɗe hannayensa waje ɗaya. Yana neman amincewar dadi. Dadi ya yi shiru yana kallon Dad yana matuƙar ganin girman Dad, ko ba a matsayinsa na shugabansa ba. Yana ganin mutuncin Dad sosai saboda taimakonsa da riƙon amana da gaskiya. Baya son a yi zalunci, kuma baya mu'amala da masu irin wannan rayuwa. Ya riƙe gaskiya, komai zafinta, kuma komai ɗacinta. Dadi ya kusa minti uku ba tare da ya ce komai ba. Zuwa can ya numfasa ya ce, ranka shi daɗe. Hakika na ji daɗi ƙwarai da gaske. A matsayinka na babban mutum a ƙasar nan tamu, wanda yake ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a ƙasar nan, ka yi tattako tun daga gidanka ka zo har gidana, wanda ko aikowa kai kace kana son ganina da gudu zan je. Amma duk da haka ka zo da kanka, sannan na ji daɗi na jin wannan maganar taka, tunda har ka yaba da tarbiyyar gidana, ka zo nema ma yaranka auren ‘yata. Wannan kaɗai abin alfahari ne a wajena, kuma ina mai shaida maka. Ni Musa na ba ma yaranka auren ‘yata. Idan ma kun shirya, ko yanzu kuke so sai a ɗaura auren. Wani irin farin ciki ne ya lullube da, wanda da ka kalle sa zaka gane yana cikin farin ciki tsantsa. Har sauka yi saman kujerar da yake ce, na gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa wannan haɗin da zamu musu, ya sa a ce gwanda da aka yi. Allah ya kalli zuciyoyinmu. Amin ya Allahu. Suka ci gaba da magana. Dadi ya ce, idan yana so yanzu nan sai su je masallaci a tara mutane a ɗaura auren. Dad ya ce da zan fi kowa farin ciki, amma mu bari mu fara sanar da iyalanmu, musamman ma kai, a sanar ma yarinyar kar a yi mata shishigi, saboda ba za ta ji daɗi ba. Idan ya so zuwa gobe sai a ɗaura auren, saboda ni ba ma na son yaron ya sani har sai an ɗaura aure. Dadi ya ce to shi kenan. Ubangiji Allah ya shige mana gaba. Amin. Ba ɗan wani lokaci ba Dad ya wuce da farin ciki. Dadi ya shiga gida bai sanar da Momi ba, sai da ya je masallaci ya dawo. Ya sanar mata abin da ke faruwa. Mami ta wurga masa wani kallo na baka san abin da kake yi ba. Dadi ganin bai samu goyon baya ba akan hukuncin da ya yanke wajen Momi, ya kira Ummi ya sanar mata ya yi mata miji. Wani wulaƙantaccen kallo Ummi ta riƙa yi ma mahaifinta tunda ya fara magana, har ya gama ta miƙe tsaye tare da riƙe ƙugu cikin tsiwa ta kalli mahaifinta da ce, wallahi ban ga uban da zai min irin wannan auren ba. Haba dan Allah. Momi kina ji fa, ta faɗa tare da kallon mahaifiyarta. Momi ta ce, yi shirinki kawai Ummi. Ko ni da nake haka a ce babanku ya rasu, ba wanda zai min irin wannan auren. Bari ke da ƙuruciyarki, yarinya mai jini a jika, kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. A ce za a yi miki irin wannan? Ina lala. Ba da ni ba. Wannan ma ya abin kunya ne, kamar ni a ce an yi min irin wannan auren. Ai sai duniya ta min dariya. Level ɗina ya zube ga ƙawaye,
Ni wallahi ba wanda zai min irin wannan auren, ko da bana da masoyi. Bare kuma ina da wanda zuciyata ke ƙauna. Haɗaɗɗen gaye son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga kuɗi ga kyau ga izza ga isa. Ta faɗa cikin shauƙi. Momi sai murmushi take yi. Dadi kam imani yawa ya masa ya kasa ce da su komai. Ya zuba masarautar Allah ido yana kallo. Je ki ci gaba da abin da yake yi. Basma ta tashi? Ban sani ba. Oke, je ki yi abinki. Ta wuce kuma ta yi ɗaki. Dadi ya shiru yana kallon Momi, bai taɓa sanin rashin mutuncinta ya kai haka ba sai yau. Bai taɓa sanin gurɓatacciyar tarbiyya ta ba ma yaransa ba sai yau. Tun masu saurare.